Me waka, ɗan gata me waka. Waka me waka, ni ne dai me waka kai fassara waka. Kai ɗan do mana ɗan. Kai zo nan, me kake so a wajena? Sai wani kallo na kake kama kaga ɓarawo. Ko kaga kayan mutane ne a jikina? Ba rashin kunya na ce kai mun ba zo nan. Idan na ce ba zan zo ba fa. Sai in kama ka in sa ka a sel. Yallaɓai ka hauro ni ba na tsallaka titi. Idan ka kyauro wato wallahi kisan kai kai. Na ji to gani nan, daga ka kira ni na ki zuwa kawai sai ka ce na yi kisan kai to gani nan munafiki. Kayar ni kake cewa munafiki ko ba ka girmama 'yan sanda to na kira ka ne ba dan komai ba sai dan fada ma kar kai sake kai fitsari a nan ba a fitsari a nan wajen kaji ko bari dai in tsaya in ga dan sandan nan suwa zai hana fitsari a nan. Ga wani baki nan daga gani fitsari zai yi. Kai la aiko baki ka janyo kanka sai cilla fitsari kake zugi. Aiko dan sandan nan zai kama ka yanzu. Kai na kama ka waye ce ma ana fitsari a nan? Yallaɓai wallahi ban san ba fitsari a nan ba. Aiko daga yau ka sani ko? Kaga dan sandan nan daga ganin sa bashi da kuɗi ya kama mutane kawai. Kai kai ma fitsarin kake mana, mu je to na kama ka mutanen banza ba ku abin doka. Ai kwa dan sanda sai dai kai ta kama mutane dan wallahi wajen nan wajen yin fitsari ne. Kai wato ku gaba ɗaya ba za ku bi doka ba, ni ko zan ta kama ku wallahi. Bana masu sillelan kai aka kamo kenan to wallahi ka shiga sharin bakin dan sandan nan. Dan wallahi ba mutunci ya cika ba kana ganin sa baki da shi kayan sa bakake. Dodin ku na kama ku. Kuma wallahi yau asali za ku kwana. Kai katan banza. Kai uban wace kai mana fitsari a nan. Shege da kwalelan kai. Ya da kowa kansa. Wayo! Kai dan kwakur, bari ka ga in gudu kan sojan nan ya hada hanni. This man! Kai, uban waye ce ka dake ne? Wancan dan kwakur din ne. What? Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Yadda za ta sanar da ku da zarar mun ɗora.